Alhamdulillahi, masha Allah, fitaccen jarumi a masana'antar shirin fina-finan Hausa ta Kannywood wato Jarumi Adam A zango biyu bayan ibtila'in hatsari na mota da ya haɗu da shi a hanyarsa ta dawowa daga garin Kaduna zuwa garin Kano a kwanar Ɗangora. Ƙarshe Allah ya ba shi lafiya, ya samu lafiya, wanda ya wallafa wani faifan bidiyo ta inda yake yin godiya ga 'yan uwa da abokan arziki tare da masoya, abokan aikinsa da sauran dukkanin waɗanda suka yi faɗi tashi wajen ganin sun yi masa addu'o'i, taimako ne na ɓangaren gaɓoɓin jikinsu, kuɗaɗe ne domin ganin ya warke ya samu lafiya. Kamar dai yadda shahararren jarumin fitacce a masana'antar shirin fina-finan Hausan ta Kannywood wato Jarumin Adam A zango ya wallafa wannan saƙon godiya da bangajiya ga waɗanda suka ziyarce shi, waɗanda suka ba da gudunmuwa ta ɓangarori da dama ga samun lafiyarsa a wannan lokaci. Wannan saƙo ya isa ga sauran ɗimbin al'umma, kuma ta inda jama'a suka yi farin ciki da ganinsa ya zo ya yi magana da bakinsa kamar ba shi ba. Hakan ya faranta rai na musamman masoyan jarumin fitacce a masana'antar shirin fina-finan Hausan ta Kannywood. Abu na biyu da ya fi burge al'umma shine saƙon godiya bangajiya da ya yi na alkhairai da sauran jama'a suka yi masa a wannan lokaci. Hakan ya daɗa burge zukatan al'umma, duba da yanayin cewa ba kowa ne za ka yi mishi aikin alkhairi ya nuna cewa ya san cewa wane ya yi min aikin alkhairi ba, wanda kamar yadda dai ya faru a wannan lokacin Jarumin Adam A zango jama'a suke ta farin ciki na samun lafiya da ya biyo bayan wannan ibtila'in hatsari da ya haɗu da shi, har ya samu damar yin wannan babban jawabi na godiya ga 'yan uwa da abokan arziki, masoya waɗanda suka ba da gudunmuwa ta ɓangarori da dama wajen samun lafiyarsa, kama daga kuɗaɗe, addu'o'i da gaɓoɓinsu. Fitaccen jarumin a masana'antar shirin fina-finan Hausan ta Kannywood, kamar yadda kuka sani, an masa lakabi da mutum ne dama na mutane, kasancewarsa kowane lokaci jama'a suna ganin cewa in dai zai haɗu da kai ko da bai san ka ba, in dai a matsayinka na masoyi ne to zai maka faran-faran. Hakan ne ya sa jama'a suke ganin tabbas jarumin ya kasance mai sakin fuska. Hakan ya ƙara masa farin jini a wajen al'umma ta inda jama'a suke son sa, domin kasancewarsa mara wulakanci. Hakan ya ƙara masa kima a idanun ɗimbin jama'a. Kamar dai yadda a wannan lokacin fitaccen jarumin wato Jarumi Adam A zango ya samu lafiya, jama'a sun ci gaba da bayyana farin cikinsu na samuwar lafiya a gare shi biyu bayan wannan ibtila'in hatsari da haɗu da shi, ta inda jama'a suke masa addu'a na Allah ya kiyaye shi a nan gaba, kamar yadda yanzu ma Allah ya takaita, Allah ya kiyaye shi, ya kasance cewa ya yi hatsari wanda ake ganin motar tasa ta yi kwasa-kwasa, amma sai Allah ya tsiratar da rayuwar Jarumin Adam A zango a wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, masoya, abokai, da kowa da kowa. Sunana Adam A zango kamar yadda kuka sani. Na son yi amfani da wannan dama in yi wa al'ummar duniya baki daya, abokaina, 'yan uwa waɗanda suka ba ni gudunmawa lokacin larurar da Allah ya dora min. Na yi muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan fim da masoya waɗanda ba ma 'yan fim ba, 'yan TikTok, 'yan duk abin da ya shafi harkar entertainment, mutane da yawa sun zo, waɗanda ba su zo ba sun yi addu'a, sun kira wayoyi, kuma alhamdulillah hakan ma ya isa. Don haka cece ku can wane ya zo wane bai zo ba, ni ne ya kamata in fito in faɗa in ce wane bai zo ba, kuma ba na tsammanin akwai wanda bai zo ba. Duk wanda bai zo ba yana da uzuri, kuma na karɓa, kuma ya kira waya. Wasu ma bayan sun kira wayan sun dawo daga uzurinsu sun nemi inda nake, sun zo mun gaisa, kuma sun yi addu'o'i da shauransu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan kuma waɗanda muka samu wannan hatsarin da su, ina mai yi muku ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, da ita matar da mijin. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma. Muna roƙonku Allah Ubangiji ya ba ku haƙurin rashin waɗannan 'ya'ya naku duka. Ubangiji Allah ya ba ku haƙurin rashin su, Allah ya sa rahama ta kai zuwa kabarinsu. Na gode.
Zan so idan wannan ne karan ku na farko izuwa nan tasha ta mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Idan kuma kun daɗe da yi mana subscribe, ku taimaka ku yi mana like, ku yi mana comment, domin hakan shine zai sa mu samu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku ƙasaitattun shirye-shiryen mu. Mun gode.